to amma jeunesse waka a ida wannan abun ga jeunesse debu muke so mun sani habba Emile jeunesse debu mu ida wannan debu jeunesse africaine debu wutunu ku tashi matasa ku tashi lokaci yayi mu farka daga kwanan mu ku tashi lokaci yayi mu farka daga kwanan mu babu zancen kwana da akai kwana yanzu general Abdulrahman Tani ya ce mu tashi lokacin kwana ya kare me devoir mon general wannan zance naka gaskiya ne mu tashi tout le monde debout aici kawai zancen kasa sai dan kasa labu sanni kan labise labu ciniyan kan labise jinin kasa sai dan kasa mama san me goshe we don di dubun gaisa da fatale zuwa gare ka godiya nike